Ana ja. Na'am. Ku je da shi. Ni nuna maka ƙarshen wurin. Gaskiya akwai matsala. Ko me yasa Alhaji Aminu kake irin wannan magana? Ni abinda ma yake bani mamaki. Wai idan ya aure ta da charging ne zai ci da ita. Wannan ita kadai ce matsalar ka. Talauci mugun ci. Allah ya mana arziki. Alhaji Hamza. Wa me kake irin wannan abin ne? Mun zo wuri kuma kace mu je nuna mana wuri mu je da kanmu bana. Allah ya tafi. Zaka tabbata zuwa ba. Kai. Da wuce kin hayacin ka. Ai ba laifi na bane. To yanzu maganar kuɗin fa nawa zamu bayar?